Wannan cikin hijaban da aka turo ne su ma. Ina za mu aje su? Ina a sa su wuri daban. Hijabai ne kashi biyu, mun zuwa kashi ɗaya da can, da wanda aka turo daga Maiduguri da kuma wanda mai girma Alhaji Dan Tabawa ya bayar. Su mun fara rabawa a wancan garin, sauran ne wanda za mu raba a nan. Duk dogaye ne ba ni. Haɗa musu set kaya a ko dogayen ne a basu, a sa musu dogaye. Wani tsofaffin da ina da abun nan da su. A tamfare za a sa musu kawai. Ka san akwai mai faɗi cikin su, akwai mai kiba. Kuma kayan kowace tana da dan kwali, fa kada a zo a raba dan kwali da wannan da ba. a fara ba su Masu list din nan ne. A list akwai list, akwai list. Su da suke da ba su ne ko A'a, da list din kakka ruda ka su ruda. an ware su da bane. To. Kala biyu kenan. Kala uku. Su hudu ne ko? Kala hudu. To dauko mana hijabi hudu. Ka ku fara ku duba list, kana da list, kai ke da list din dai. To cike mana guda hudu. To shikenan. Ci gaba. Kayan nan farawo ga suna da dan kwali, ko ne da dan kwali ba. Ku duba yanzu wannan sabo wanda suka sa su hudu ne. Rike nan wannan wancan mutanen da suka musulunta yanzu ba. Su hudu. Mu je mu tawo maka da wannan. Ina ta kalma nan. Ka bar su ci gaba kawai. Na'am? Ito wallahi ban sani ba, sai dai su a gaban su. Ina ma na din? Yanzu ku zo mi handin oba alhamdulillah muna godiya waɗanda suke ba da gudunmuwa da wannan kaya da ake raba wa mutane. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Yawa kasuwan hijabe ne wanda kuma suka ba ku raba. Wallahi sai yana da dauka. Yawa alhamdulillah hijabe ne da mutane su ba ku raba, mu raba. Wanda suke taimakawa Allah ya saka musu da alkhairi. Amin dan nabi da rahmat. Yawa kaga dai ga mutane suka raba, mutane 34 ne suka musulunta a wannan kauye. Kuma mun raba musu. Allah ubangiji ya saka da alkhairi kuma ya sa gari insha Allah. Ina rigar mu ka dauke wani abu? To mu ci. Ga riguna. A yanzu dai ku za ku yi abun kwa tsari, in ba ka ba kasu rikita muku. Mu da mun ba ku.